Ƙasashen annabawan Allah 25 a yau. Annabi Adam daga Sri Lanka shine halittar mutum ta farko a duniya. Annabi Idris daga Iraq, Annabi Nuh daga Iraq shine annabin da aka aika wa masu bautar duwatsu da cin hanci. Annabi Hud daga Yemen shine annabin da aka tura wa mutanen Adawa. Annabi Saleh daga Iraq, Annabi Ibrahim daga Iraq shine annabin da ya shahara da Khalilullah. Annabi Ismail daga Palestine dan Annabi Ibrahim ne alaihimus salat. Annabi Ayub daga Saudi Arabia shahararre ne a haƙuri da biyayya. Annabi Ishaq daga Palestine dan Annabi Ibrahim ne kuma mahaifin Annabi Yaqub. Annabi Lutu daga Iraq shine annabin da Allah ya aika wa mutane masu luwaɗi a ban ƙasa. Annabi Yaqub daga Palestine shine dan Annabi Isa kuma mahaifin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf daga Palestine shine dan Annabi Yaqub kuma halitta mai matukar kyawu a tarihin Islam. Annabi Shu'aibu daga Syria shine annabin da Allah ya aika wa mutanen Madiyana. Annabi Musa daga Egypt shine annabin da Allah ya aika wa Fir'auna da mutanensa. Annabi Harun daga Egypt dan uwan Annabi Musa. Annabi Dawud daga Palestine. Annabi Suleiman daga Palestine shine annabin da aka yassare masa magana da dabbobi da mulkin mutane da aljanu. Annabi Ilyas daga Palestine shine annabin da aka aika wa mutanen Isra'ila. Annabi Elias daga Palestine Allah ya aiko shi ga iyayen Isra'ilawa. Annabi Yunus daga Iraq. Annabi Zulkifl daga Palestine. Annabi Zakariya daga Palestine an haife shi a birnin Jerusalem kuma sananne ne wajen kadaita Allah da bauta. Annabi Yahaya daga Syria. Annabi Isa daga Palestine shine dan na Maryamu kuma annabi ga Isra'ilawa. Fiyayye Ahmadu Muhammadu abin kwatancen Allah daga Saudiya shine annabin karshe kuma shugaban annabawan Allah kuma mafi daraja a cikin halittun duniya. Shine Allah ya aiko wa mutane da aljanu da duk wata halitta da take ban ƙasa. Ku yi comment da kabbarar girmamawa sannan ku yi sharing iya iyawarku domin tarayya cikin ladan. Wacce ƙasa kake daga cikinsu?